Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina muku gaisuwa irin ta addinin musulunci. Sunana Ibrahim Mustapha Usman. Kamar kullum ni ne zan sake kasancewa da ku. Asiri ya tonu tsakanin Maja Ibrahim Kunya da Abba Gida. Haka makiyan Abba suke cewa wayanda ba su so su ga ci gaban Abba. Su kuma masoyan Abba Gida sun ce ba dai asirin Abba ya tonu ba, sai dai asirin su magauta. Domin kuwa suna tabbatan cewa Abba Gida adalan gwamna ne, kuma suna da karawa da cewa idan Allah yarda Abba Gida sai ya yi shekara 8 kuma zai ci gaba da yi wa masoyan shi ayyukan alkhairi. Sun ce makiya bakin ciki sai dai kan sun yi addu'a masallatai da kuma da su domin Allah ya kara wa Abba nasara akan makiyansa. Sa'annan sun kara da cewa in gaya muku cewa Abba Gida yana muku murna da shigowar watan azumin Ramadana har da ku makiyan ma, domin ko Abba na kowa ne matakar a Kano kake, ba ma Kano ba kuma ina ne. Shin wai yaban shi nake yi ne Abban nan ko kuma kushi shi nake? Na san tambayar da za ku dinga yi a zuciyarku kenan. Tabbas ni ba yaban shi nake ba, sannan ba koyi shi nake ba, ni dai jakada ne kuma na isa da sakona. Sai an jiman ku dan tsaya mana, duba ka gani, idan ka subscribe ka wuce, idan ko baka subscribe ba ka taimaka ka yi subscribe ka danna alamar karo sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen mu.